fa. Wani irin shawara ka canza? Na canza shawarar cewar idan mun yi aure ba za mu rayu kamar mata da miji ba. To me yasa? Kuma menene ya faru? Zazzafar soyayya da take tsakanina da kai ita ce ta sa na kasa haƙura da kai. Duk da na san cewa ba so na kake da aure ba. Ita ce ta sa na faɗa wannan matsalar a yayin da na ƙulla wata alaƙa da aljana. Akan cewa za ta sanya min bugun zuciya tsakanina da kai. Ta yadda idan na yi seti da kai, ni ma zuciyata da taka za ta rinka bugawa. Kamar yadda zuciyar Minal da taka suke bugawa a yayin da kuka yi seti da juna. Amma sharaɗin da ta gindaya min shi yasa na fasa yin haka. Fasawa ta kuma shi ya sanya ta sa min ciwo. Kai alƙawari ka saba. A sa'ilin da na gama ba ka yaƙini kuma na ci gaba ki akan ba za ka taɓa bani wata matsala ba. To ina so ka sani idan har sai na janye abin da nake nufi ne, to na haƙura da kai. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.